wanda yake cikin damuwa ya kamata mu dinga ɗaukan addu'an nan. Ni ina ganin amfanin wannan addu'a sosai, wanda annabi ya ce wa sahabbai in dai kana karanta ta Allah zai yaye maka damuwa. Mai ruwayan ya ce ni na ɗauke ta na mai da ita wuridi, kuma nan da nan naga damuwa ta yaye. Kuma annabi ya ce wajibi ne ga wanda ya ji wannan addu'a ya koya ma wanda bai ji ba, don a yada ta, kowa ya iya ta, ai ta yin ta a gari. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madin fiye hukumuka adalun fiye qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadari wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Sai ce illa azhaballahu hammahu. Duk wanda yake wannan addu'a yace sai Allah ya yaye masa wannan damuwa. Sannan Sheikhul Islam kuma naga Ibn Kasir ma a cikin Al-Bidaya wa Nihaya ya kawo